alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati da sallama ga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam, ci gaba da tattaunawa dangane da mu'jizozi na Al-Kur'ani da suke ƙara bayyana sakamakon bincike na kimiyya da fasaha da ci gaban da dan adam yake samu na zamani. Muna sake tunatar da yan uwa cewa wannan manufar wannan shiri shine samar da alaka ta kudda Al-Kur'ani, da ba da dama mutum ya karanta Al-Kur'ani ya ƙara imani da yaƙini da shi, da kuma wato fitowa da irin yanda ilimin da ke cikin Al-Kur'ani ya gabaci duk wani ilimi na dan adam da zai kai gare shi. A lokaci guda kuma tare da jan hankali da cewa Al-Kur'ani baya buƙatar ilimin kimiyya da fasaha don tabbatar da gaskiyarsa, amma wanda Allah ya bashi ilimi na kimiyya da fasaha kuma ya bashi hasken ilimi, shiriya da imani da fahimta ta Al-Kur'ani, zai ƙara imani da yaƙini bisa abin da yake da shi. Mun yi magana a baya cewa Allah subhanahu wataala daga cikin mafi girman abubuwan da yake faɗa cikin Al-Kur'ani na ayoyinsa shine halittar sammai da ƙasai da abin da ke cikin su, kuma wanda wannan al'amarin Allah ya gwada mana cewa babu wani dan adam da isa kewaye iliminsa ko ya san abin da ke cikinsa. Kuma magani a aikace masana na zamani na ilimin kimiyya da fasaha da binciken sararin samaniya suka tabbatar da cewa lallai hakika zuwa yanzu dan adam abin da ya sani bai kai cikin cokali ba an kwatanta da ilimin abin da ke cikin sararin samaniya dinnan gaba daya. Sannan kuma ka ga yanda Allah subhanahu wataala yake daɗa jan hankalinmu zuwa ga cewa dama bai yi tarayya, bai ba da dama, bai ba da shaida ga wani daga cikin halitta ya ga yadda aka halicci samai da kasai ba, kai hatta halittar kawukansu ba san yadda aka yi ta ba, don haka ba su da ta cewa a dangane da wannan lamari. Abu na biyu da za mu yi magana a kansa a wannan gaba shine dangane da halittar ƙasa da abin da ke cikinta. Kafin mu dubi Al-Kur'ani, bari mu tambayi masana ilimin zamani tukunna da kimiyya da fasaha, wai me suka gano dangane da halittar bayan ƙasa da kuma abin da ke alaka da ita. Abin da ke nufi a nan wurin shine wai menene ma yake banci wannan ƙasar da har take tattare da shi wanda yasa ake iya rayuwa a cikinta, ake kuma samun dan adam da halittu da sauransu a cikinta. Haka nan me suka gano dangane da yiwuwar samun wani wuri wanda ba wannan ba, wanda dan adam zai iya rayuwa a cikinsa, ko halitta za ta rayu a cikinsa, ko rayuwa za ta gudana a cikinsa. Sannan kuma ina ga wannan binciken kai in an yi shi, kuma me sakamakon da aka samu. A wannan gabar ga wanda ya bincike a baya ko yake bincika a yanzu zai gani cewa ɗaya daga cikin fitattun masana a wannan bangaren shine Carl Sagan. Carl Sagan a lokacin da ya yi bincikensa da shi da makamantansu a shekarun baya can sun yi tunanin cewa lallai hakikatan gwargwadon abin da suka hararo suna ganin aka samu abubuwan muhimmai guda biyu za su iya ba da dama a samu wato guri da ake da dan adam a bayansa ko ake da wani rayuwa tana rayuwa a cikinsa. Na farkonsu a lokacin a nasu tunanin shine a samu gurin da yake wato girma, ko a samu wata ƙasa da kamar girmanta bai wuce girman duniya ba, nisanta daga rana bai wuce wannan wurin ba. In ya kasance an samu right distance, an samu right size, abubuwa guda biyu kenan, sai suke ganin cewa akwai yiwuwar a samu kenan rayuwa a bayan wata duniya mai kwatankwacin girman irin tamu, mai kwatankwacin nisa daga rana da muke, domin za ta samu ɗumin da ake bukata, za ta samu sauran bukatu da suke ganin za a samu. A bisa wannan mahangar ne sai aka samar da wani bincike na kimiyya da fasaha tun a wancan lokuta, aka kira su da suna SEIT, Search for Extraterrestrial Intelligence. Har yanzu in ka duba a cikin intanet za ka gani SEITI, SEITI, Search for Extraterrestrial Intelligence. Aka yi ta bincike, aka yi ta kashe makudan kudade domin a gano, aka yi ta gina manya-manyan telescopes waɗanda za su hango sararin samaniya, za su sauraro abin da ke ciki, har ta kai ma daga baya har sai da aka yi wani fim da sunansa Hello, domin mai wai abin da suke yi shine ana ta kokarin aikawa da saƙo da cewa bari mu yi magana mu ji ko akwai wanda zai amsa. In aka ce hello wani ya ce hi, aka ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam, kenan akwai wani dan adam ko akwai ta halitta da take jin mu za ta iya amsa mana. Wannan shine asalin concept din ko wani wato tushen da aka gina wannan bincike a kansa. A daidai wancan lokacin kamar shekara 50 sama ko sama da haka da aka fara wannan bincike din, ana search for extraterrestrial intelligence. A daidai wancan lokacin suna tunanin abubuwa guda biyu kadai ake bukata kacal, a samu rayuwa kuma ta yi nasara, wato ta kasance dan adam yana rayuwa a cikinta, ko kuma a samu wata halitta mai rayuwa kamar ta dan adam ko kuma ɗaya daga cikin halittu masu rai. Amma daga fara tafiya kafin a je ko ina sai a ga cewa biyun nan da aka ce abubuwa guda biyu sharaɗi sun karu sun zama 20, sun zama 50, kai a zuwa yanzu dai sun tabbatar da cewa wannan bayan ƙasar da muke cikinsa, wannan duniyar da muke cikinta wadda rayuwa take gudana a cikinta, abubuwan da ake bukata su samu kowanne kuma ya zama daidai wa daida, babu daɗi babu rage. Kowanne in ya wuce ba za a iya rayuwa ba, in ya kasa ba za a samu rayuwa ba. Aƙalla a lissafin ɗan adam na zuwa yanzu ya haura abubuwa guda 50.
a bisa wannan kuma adadin da ake kiyasi na cewa za a ga duniya kamar guda kaza biliyoyi waɗanda za a iya samun rayuwa a cikinsu, sai ya rika raguwa yana raguwa sai da ta kai ta kawo suka tabbatar da cewa a bayan ƙasa kadai da a cikin fararin samaniya nan da muka yi magana a kansa da faɗinsa da yawansa da adadin wato taurari ma da suke cikinsa ba a maganan irin duniyoyi kamar namu ƙanana, to duk da yawansa ɗin nan har zuwa yanzu ɗan adam ya kasa gano inda za a iya rayuwa a cikinsa in ba bayan ƙasa ba. Ko bayan nan ga wanda yake bibiya ya ga binciken da aka yi da kuma ƙoƙarin da aka yi, da aka aika da wani explorer aka tura da wani daga cikin wato robots ake tunanin zai je ya bincika a duniyar Jupiter ne ko a duniyar Mars ne da sauran wurare musamman Mars Explorer, ana tunanin su je su gano babban abin da suke kokarin ganowa guda ɗaya tak wanda suke ganin cewa shine matakin farko na gano yiwuwar samun rayuwa a wani wuri ba bayan ƙasa ba, shine wato a gane akwai ruwa ko babu. Akwai ruwa a inda ake wato bayan wata ne, a bayan rana akan Jupiter ne ko akan Mars ne ko a ko ina ne inda an ga akwai ruwa, to sai a fara tunanin watakila Allah a yanzu ko a baya ko a nan gaba rayuwa za ta iya samuwa a cikinta. Har zuwa yanzu dai binciken da suke yi kenan, amma dai zuwa yau din nan ba a samu wani daga cikin abin da ke nuna akwai abin da zai yi dan adam ya rayu a bayan ƙasa a wani wuri wato ba bayan ƙasa ba, sai inda wato wannan din da take. Bisa wa'ancan abubuwan za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mai magana akan ɗaya kaɗan daga cikin abubuwan da Allah ya sanya a bayan ƙasa wanda suka sa rayuwa take iya gudana a cikinsa. Amma yanzu a jumlace muna magana ne tukuna bincike na zamani na science da kimiyya da fasaha da hangen nesa, abin da ya kai gare shi kawai shine cewa wannan ƙasar da muke cikinta ita kaɗai ce take da abin da ake bukata, mukawwinat factors, sinadaran da ake bukata su haɗu gaba ɗayansu, kuma suka haɗu gaba ɗayansu ake iya rayuwa a cikinta. To sai mu waiwayi Al-Kur'ani mu ga me Al-Kur'ani ya faɗa domin mu gane cewa shin wai wannan abun wani sabo ne ko ko dama can ilimin yana nan kawai jahilci ne wai da magani a gonar yaro. Na farko dai su Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ya gaya mana cewa waɗannan sammai da ƙasai ɗin da halittarsu da take ciki akwai aya ga masu hankali wanda suke tintintini akan waɗannan abubuwa ɗin, kuma ƙarshe suke kaiwa ga abin da Allah ke so gaishe rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Bayan wannan binciken, bayan ganowa da sanin abin da ke cikin wannan gaba ɗaya, abin da ke kai su gare shi shine imani da su kankancewa da cewa Allah shi halicci sammai da ƙasai kuma bai halicce su don wasa ba, don haka subhanaka faqina azaban nar. Mun gaskata ka, mun yi imani da kai, mun miƙa wuya zuwa gare ka, mun tsarkake ka, Allah ka tsare mu daga azabar wuta domin duk wanda Allah ka tsare daga azabar wuta ya tsira, duk wanda ya shiga wuta ya halaka. To a karkashin wannan din ne Allah subhanahu wataala bai bar mu a dunkule ba, bayan ya gaya mana ya halicci sammai da kasai gaba daya sai ya ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayni, shin kuna jayayya ne, kuna kafircewa ne da wanda ya halicci kasa fi yawmayni, kwanaki biyu, wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin, kuke sanya masa kishiyoyi. To ku sani wanda ya haka ya halicci kasa din nan fi yawmaini cikin kwanaki biyun nan shine Allah subhanahu wataala, shi zalika rabbul alamina, ubangijin talikai gaba daya. Yake waje ala fiha rawasiya min fawqiha, shine kuma ya sanya rawasiya min fawqiha, turaku waɗanda su ne duwatsu da suke rike ta. Zamu zo mu magana akan wannan da ilimin da ke ciki na dan adam da kuma abin da Al-Kur'ani ya tabbatar wanda ya gabaci dan adam binciken sa. Yace waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, shine kuma ya sanya wato albarka a cikinta. Ku duba da kyau, Allah ya sanya albarka a cikinta. Wa qaddara fiha aqwataha, sannan kuma ya tanadi abin da ake bukata a cikinta. Qut shine duk abin da dan adam yake bukata domin ya rayu. Allah ya ce sai ya sanya a cikinta. Har yanzu kan manta yana magana akan duniya ne, akan ƙasa ne, ba akan wani abu ba. Ya magana halittar sammai da ƙasai gaba ɗaya, amma sai ya keɓance ƙasa, ya ce wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Yake cewa wanda ya haka thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha wal ardi itiya tawan aw karhan qalata ataina ta'iina, shi ma wannan fa qadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha, har zuwa karshen waɗannan ayoyi. Zamu zo mu magana akan su a wani gabar daban, amma dai gabar da muke magana akan ta a yanzu, dan adam ya gama bincikensa har zuwa yanzu ya gamsu cewa banda bayan ƙasa da yake da tarin abubuwa ba ɗaya ba biyu ba uku ba fiye da 50 waɗanda kowannen su in babu ƙwaya ɗaya rayuwa ba za ta yiwu ba, amma akwai su gaba ɗaya cikin ƙasa. Sai ga Allah cikin Al-Kur'ani ya gaya mana cewa qaddara fiha aqwataha, shi Allah shi ya tsara ya sanya wannan abin da ake bukata don rayuwa a cikin ta. To kuma shi din Allah dai da yayi wannan al'amarin shine dai kuma a cikin suratul arafi yake cewa laqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha
qalilan ma tashkurun. Allah ya ce lalle tabbas hakika makkannakum fil ardi, mu muka tabbatar da ku, muka ba ku damar rayuwa fil ardi a bayan ƙasa, waja'alna lakum fiha ma'aisha, kuma muka sanya muku abin da za ku rayu a cikin sa. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa. Sai Allah ya daɗa fito mana a fili ƙarara cewa fa lalle hakika abin da Allah ya samar a wannan bayan ƙasa ɗin shi kaɗai ne za mu iya rayuwa da shi, kuma shi ne ya samar, kuma bai samar da shi a ko ina ba sai a bayan ƙasa. Shi yasa a cikin suratul baqara bayan Allah ya magana halitta annabi Adam yace inni ja'ilun fil ardi khalifa, yace zan sanya dan adam a bayan kasa ya zama khalifa na. Mala'iku suka yi mamaki, Allah ce inni alamu ma la ta'lamuna. Daga cikin ilimin Allah shine cewa babu inda dan adam zai rayu ya ji daɗin rayuwarsa, ya nasara, ya gudanar rayuwarsa sai a bayan kasa, sai kuma in ya koma aljanna cikin rahmar Allah subhanahu wataala. Shi yasa bayan wannan gaba daya sai ke cewa kuma ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sai ya ce ku bauta ma shi dai Allah nan wanda ya halicci sammai da kasai, ya sanya waɗannan abubuwan a cikin su, ya ce kuma kar ku sanya masa kishiyoyi alhali kuna sani. Sannan kuma a wani gurin gaba daya yake cewa waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Za mu zo magana mai faɗi akan wannan, amma dai wancan abin da suke magana na bincike lalibai, shin wai ina dan adam yake rayuwa, yanzu kai ga cewa dole sai an gano in akwai ruwa sannan za a gano in akwai halitta ko rayuwa. Shi yasa har ma in suka je da wannan explorer din abin da suke kenan, sai a je a yi haka, sai a dauko kasa, sai a dauko dutse, sai a dauko kaza, sai a dauko kaza, sai a aiko da shi ko a taho da shi ko a yi analysis ɗinsa, sai a aiko da sakon cewa akwai ruwa a ciki ko babu ruwa. To Allah subhanahu wataala shekara 1400 lokacin yake wahayi ga manzo sallallahu alaihi wasallam yace waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, yace lalle mun halitta daga ruwa duk wani abu rayayye. Afala taqilun, ashe ba za ku yi hankali ba? Ashe wannan kadai yana gwada mana cewa lalle hakika kamar da muka faɗa a farko, Al-Kur'ani duk sanda dan adam ya ƙara bincike na ilimin kimiyya da fasaha da ƙara ci gaban zamani, ya ƙara gano al'amura, duk sanda yake ƙara samun yaƙini da gane cewa lalle hakikatan babu wani ilimi, babu wani abu da yake face Al-Kur'ani ya kunshe shi inda mai amfani ga dan adam, kamar yadda kuma duk abin da yake mai cutarwa ne ko mara amfani da dan adam, Allah subhanahu wataala yana sanar da shi don ya kauce masa kada ya fada cikin wannan haka din. Da haka dai a dunkule a jumlace da muke sake tunatarwa akai shine bayan halittar samai da kasai gaba daya, to halittar kasa da kuma keɓance ta wasu abubuwa waɗanda suka keɓance ta kamar zamu gani a gaba, shine wato suka sanya rayuwa a dan adam take wato iya rayuwa gudana a cikin ta. Shi yasa kuma kana karanta Al-Kur'ani zaka ji ta inna fi khalqis samawati, halittar samai wal ardi da kuma kasa, ita wannan kasar da muke rayuwa a cikin ta. Allah ya ba mu imani, ya ba mu fahimta, ya sa mu dace, ya kuma ganar da mu, ya ba mu yaqini da riƙe Al-Kur'ani da fahimtar sa da kuma aiki da koyar da ke cikin sa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu a gaba.